tun a wancan lokaci ma. Saboda kowa a wancan lokaci ba ni ne ahalin maganar da ta shafi shari'a ba. To haka a yau ba ni ne ahalin in amsa wannan cewa wannan takarda gaskiya daga malam take 100% shi ne, ko dai 80% ne rubutunsa ko bayanansa, ko 60%, ko 40%, ko 20%, ko gaba ɗaya ma ba tasa ba ce. In kuma tasa ce 20%, ko 40%, ko 60%, ko 80%, ko 100%, to menene matsayin waɗannan nauyayen kalmomi da suke cikinta? Duka waɗannan abubuwa guda biyu ni ba a halin gamsa su ne. Dalili, yadda duk duniya ta ga wannan takarda, haka ni ma na ganta. Ban san yadda aka yi ba. Yadda duk duniya yanzu da za ka tambayi duniyar da ba mamaki. Yanzu duniya a ruɗe take da wannan magana. Ana ta haya gaga a kan magana, ba mamaki. To amma da za ka tambayi duniyar gaba ki ɗayanta, duniyar ciki da duniyar waje. Abinda nake nufi da duniyar ciki shine mutanen Malam Jabbar a cikin wannan cibiya ta Ashabul Kafi, da mutanen sa yan uwansa ma na jini. Wannan shine magana ta ciki da nake faɗa. Da ta waje kuma, kamar da al'ummar duniya da ba su da alaka da kafi din, wasunsu amma masoya kafin ne, masoya jagoran kafin ne, wasunsu makiya ne, wasunsu kuma suna nan ma shakirin ne zabzabi na bai na zalik, su ba ruwansu ga shi nan dai. To duk gaba ɗaya da za ka tattara ka tambaya takardar nan ta hannun wa ta zo, za ka ji ba amsa. Ba wanda ya san daga ina ta hannun wa takardar nan ta fito. Abinda nake nufi ta duk wanda ya jin baya fara tambayar kansa wannan tambayar. Takardar nan daga malam, to ta hannun wa ta fito. Kuma shari'a aka kaiwa, wane ne ya kai? A tsari dai na irin waɗannan takardu, ana sa rai lauyoyi ne za su kai. A wannan matsayin da ake malam yana da lauya, to wane ne lauya? Don lauya ne ya mika wannan takardar nan a buge take daidai, sai da aka sa na'ura aka buga ta. Malam ne ya buga ko rubutun hannunsa ne ya bayar aka zo aka buga. Da aka gama aka mayar masa, ya duba ya ga daidai ne ya sa hannu. Ya aka yi. Kuma da ya gani ya ga 100% abin da ya rubuta, ko an ƙara ko an rage ko an masa gyara. Duk waɗannan abubuwa sa zuciyar mai hankali. Da ƙarshe sai yadda ya sa hannu cewa ba ƙara masa ba a rage masa ba, don dole sai da aka fita da takarda aka buga sannan aka dawo masa da ita. Ya karanta ya ga 100% abin da ya faɗa ne, sannan ya saka hannu. To haƙƙin lauya a nan shi ne ya kai hukuma, amma bai daga cikin aikin sai yadda wannan takarda ta fita duniya ta gani, a tsarin amanar aikin lauya. Za ka yi takarda ta fita. Wannan shi ne, da za ka tambaya wata ina takardar nan ta fita yau, sai da ta sha alƙiyama. Amma duniya ta cika da rudu. Dalili na farko kenan da ya sa ni ban cancanta na amsa wannan tambaya ba, saboda ni ba ahalin wannan magana ba ne. Malam yana da makusanta masu ganin sa koyaushe, waɗanda yake magana da su koyaushe. Uwa uba ma su ne amintattunsa akan wannan hali da ake ciki. Da kun sani, duk wani majaruhi
wanda ya tsaya tsayin daka aka jarraha shi ya ja da baya ya koma wuri ɗaya ya tsaya. So da ka yau waɗanda suke cikin magana abinda hankali zai gaya maka shine tsantsar masoya malamin ne, tsarkakakku waɗanda ba a yi tambaya a kansu. So da ka daga annabawa sai mursalai sai waliyai a cikin magana suka rage, duk wani majaruri an kore shi, wanda duk ake da aya tambaya kansa an yi kore shi, yau tsantsar masoya ne. To daga sanda majaruhan suka ja da baya, tsantsar masoyan suka karba abin ko mun ga yadda lamarin ya koma. Ke wata tuwaye ko munana ya yi kyau da ya ce duk wanda yake majaruhi an janye shi zuwa yau a ce maganar nan ƙarshe dai a yi maganar mata ƙare. Saboda me? Saboda ba wani munafiki a ciki, ba wani mai aya tambaya, tsantsar masoya ne waɗanda suke yi da gaske, waɗanda su suka san yadda za a yi, su suke kishin malam ɗin. Ya kamata yau a ce maganar nan ta zama labari, inda ba wani mai zagon ƙasa da ake zargi a ciki. To bar wannan maganar. Abin da nake faɗa, malam akwai makusantansa tsarkaka waɗanda aka ce su ne tsarkaka. Ai su ne halin wannan tambayar za su amsa su ce maka lallai malam da ya rubuta wannan takarda babu ko shakka. Kuma duk abin da ku gani a ciki magana sa ce ba a ƙara masa ba a rage masa. Me yasa nake faɗa wannan? Saboda ka samu jita-jita tun malam yana Kano. Ka samu jita-jita, la'alla ya zama gaskiya, la'alla ya zama ba haka ba, amma dai ka ji ana faɗa cewa malam ɗin yakan rubuto takarda wa almajiransa, amma sai ka samu an rage masa wani abu ko an ƙara masa. Abu biyu ya faɗa sai a sa 5. Haka suke cewa zai iya yiwa haka zai yiwa ba haka ba, amma dai akwai waɗannan maganganu cewa yakan ba da sako a ƙara masa a sa abin da ma shi bai rubuta ba. Mutane suna faɗin wannan. Zai iya yiwa gaskiya, zai iya yiwa da rauni. To ita ma wannan ɗin shi ya rubuta kuma 100% tasa ce. Waɗannan makusanta su kadai suka sani, dan hatta ma ta inda takarda ta fito su kadai suka sani. Mu 'yan duniya kawai gani muka. Wannan shi ne dalilin da ya sa ya zama imran a wuri na amsa wannan tambayar. To abu na biyu kuma shi ne shi wannan lamari na Malam Jabbar, ga wanda Allah ya isa ya samu rasaha ta tunani, hankalinsa ya haɗu wuri ɗaya, yake iya duban abin da ke zuwa ya zo, yake lissafin inda yake sa kafa da inda yake ɗaukewa, to zai fahimta ita wannan matsala ta Malam Jabbar matsala ce wacce abin da ya dace da ita shi ne mutum ya zira wa ikon Allah ido kawai. Sauran da hankali ne tarin jaye hankali ta fi ƙarfin hankali. Inda ilimi ne tarin jaye ilimi ta fi ƙarfinsa. To wannan guda biyun kuma su ne suke iya taimakon zuciya, suke iya taimakon ido, suke iya taimakon kunne. Su samu daidaito a kan wani abu, kowane irin abu ne kuwa. Da sai zama kuma abin ya fi ƙarfinsu, duk mai hankali zai duba ga wannan lamari ya fi ƙarfinsa, don ba zai iya fahimtar ya lamarin yake ba, ciki da waje. Haka ya fi ƙarfin ilimi. To kawai abin da mutum zai sai ya zira ikon Allah ido, shi kaɗai ne zai yi aiki a nan. Me yasa? Zan faɗi dalilai guda biyu.
na farko dai shi kansa menene ya kawo ya ba da ƙofar har mutane suke ta kai kawo akan wannan takarda, shin Malam Jabbaru ne ya rubuta ta ko ba shi ba ne, anya waɗannan kalmominsa ne ko ba kalmominsa ba ne, me ya kawo wannan?